Ali, Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro muna muku barhaban a daidai wannan lokaci. Masu iya magana suka ce kyan alƙawari cikawa. Yau gashi mun cika alƙawari mun kawo muku littafin da muka ce za mu kawo muku mai suna Ali ya ga Ali, wanda haziƙin marubucin nan kuma mai nasibi Ibrahim Birniwa ya rubuta. Shahararren daraktan na Malam Aminu Sera ya bada umarni. Za mu nan kawo muku wannan labari na Ali ya ga Ali da ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare a YouTube channel namu mai suna Amsal Hausa TV, wanda Amsal Multimedia Concept suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Annur Yobe. Kar da ku manta da yi mana subscribe da danna ƙararrawa domin samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗaura. Ku karkaɗa kunnuwanku, ku gyara zama domin ku sha labarin Ali ya ga Ali. Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali, Ali ya ga Ali. Masu sauraro kar da ku manta a wancan sati da ya gabata mun tsane inda Samira ta tilasta Falalu cewa sai ta fita daga ɗakin shi. Ta nufi ƙofa ta buɗe, idanuwan Falalu suka zazzaro kamar za su fito. Falalu ya zabura ya yi fara ta tura ƙofar ta koma ta rufe. Ya juya ga Samira yana magana ƙasa-ƙasa. Me haka? Ya yake so ki lalata mana komai? Ta ce to so kake ninawa ya lalace ni kaɗai? Ba lallai ya lalace ba. Duk daɗewar da za ki yi idan kika koma gida a matsayin kin je nesa ne, yasa baki dawo da wuri ba. Amma idan kika je gida duk jikinki da rauni, wani bayani za ki yi ki tsira? Don haka ki bi komai a hankali, ita ce hanyar da kowa zai fita lafiya. Ta ce Falalu, ya kake so na yi? Baka san matsalar babana ba ne. Ya ce duk matsalarsa iyakaci ya miki faɗa, ba zai sa a sake ki ba. Amma idan kika bari aka gane gaskiyar al'amari, to bayan mijin naki ya sake ki, baban naki ma sai ya tsine miki. Jikinta ya sanyi sosai, ta tafi bakin gado ta zauna ta dafa kanta. Na shiga uku, me yasa na fito da gida? Falalu ya ce, ki kwantar da hankalinki, bari na je na san yadda na yi da yaran nan. Insha Allahu yanzu za ki tafi. Falalu ya fita daga ɗakin, ya iska Sani da Umar suna zaune. Hasiya tana tsaye a kansu. Hasiya ta ce, ku daidaita, ka san ba zan dafa muku abu biyu a lokaci guda ba, sai dai shi ya ci indominsa kai ka haƙura. Sani ya ce, yunwa ta san haƙuri ne anti? Sai dai kawai in ci indomin tun da ba yadda zan yi. Falalu ya yi caraf ya ce, me yake faruwa ne? Hasiya ta ce, yunwa suka ɗebo, shi ne zan dafa musu indomi. Falalu ko ya ce, in dai yunwar suke ji da gaske, kan ki dafa musu indomi sun sha wuya. Bari na ba su kuɗi su je restaurant su ci abinci. Hasiya ya ce, yawwa, ka hutar da ni. Ta zauna a kan kujera, dama ita abin da take so kenan. Falalu ya ce, ina zuwa. Ya juya ya koma ɗaki. Sani ya ce, har kin ji daɗi ko an Hasiya? Ta kula miki da maza mi ko? Ta ce, ba za ka gane ba ne. A gajiya nake, na je unguwa na dawo. Falalu ya fito da kuɗi a hannunsa ya miƙa wa Sani. Gashi ku je ku saya. Sani ya karɓa ya ce, mun gode yaya. Ya miƙe, Umar ma ya miƙe. Bari mu wuce. Sai an jima an Hasiya. Ta ce, to Sani. Suka fice. Falalu ya ce, mu je ɗakin ki za mu yi magana. Ta ce, maganar kuma sai a ɗaki na? Ni a nan mana. Ya ce, a ɗakin ki nake so mu yi. Ko akwai wani wuri ne da ya fi ƙarfin iko na a cikin gidan nan? Ta ce, babu. Gani na yi, nan ɗin ma duk gidanmu ne, kuma babu kowa a ciki. Ya ce, wai me yasa ne duk kika sauya ne, kika koma haka? Ta ce, me na koma? Bijire min mana. Idan na nuna gabas sai ki juya yamma. Yanzu kamin wannan shaidar diya? Ya ce, mu je ɗakin ki na ce. Hasiya ta nisa, sannan ta miƙe, tana ƙoƙarin ɓoye tashin hankalin da take ciki. Suka juya suka nufi ƙofar ɗakin Hasiya. A wannan lokacin suka ji sallama a ƙofa. Duka suka juya lokaci guda. Ƙannan Hasiya ne 'yan mata biyu, Rashida da Maryam suka shigo. Sai mahaifiyar Hasiya, Hajiya Amina ita ma ta shigo. Sai kuma babban wansu, Abdul ya shigo. Falalu ya tsaya nan ya kame kamar an kafe shi. Ruɗu da fargaba suka bayyana a fuskarsa. Ya yi sauri ya ɓoye. Suka juya suka dawo. Suka tursasa wa kansu yin fara'a. Hasiya jikinta da sanyi. Mama, sannunku da zuwa. Yaya, Rashida, sannunku da zuwa. Falalu ma ya musu sannunku da zuwa. Ya wuce ya mika Abdul hannu suka gaisa. Suka zazzauna a kan kujeru. Aka gaggaisa. Hajiya Amina ta miƙe. Mu shiga ɗakin naki Hasiya. Hasiya ta miƙe. Rashida da Maryam ma suka miƙe. Duk suka bi Hasiya zuwa ɗakinta. Suka bar iya Falalu da Abdul a cikin falo. Falalu ya ce, Abdul kana shan Kano? Abdul ya ce, ai na gama sha. Gobe da safe zan wuce Yola.
shi yasa ma na zo don mi sallama da ku. Falalu ya ce ayya gaskiya mun gode. Ya miƙe, ina zuwa don Allah. Ya tafi ɗakinsa ya shiga, ya iska Samira tana safa da Marwa tana kuka. Falalu ya ce mata, me yake faruwa? Ya sake kira ne? Ta ce ƙwarai kuwa, ya kira ya min mummunar tambaya. Ya ce, wai me? Ta ce, ya tambaye ni ina so ya tsine min ne? Ta sake fashewa da kuka. Falalu ya ce, yi shiru don Allah, kar a jiyo kukanki. 'Yan gidan su matata ne suka zo. Har ila yau kuma, na shiga uku. Menene yake faruwa da mu? Ko dai lokacin cikar dubinmu ne ya yi? Falalu ya ce, ba haka ba ne, idan kika kwantar da hankalinki za mu fita a wannan halin. Ta ce, ta ya zan kwantar da hankalina? Kana ji na gaya maka abin da babana ya ce min. Ta zube nan ta ɗora hannu a ka. Ya ce, bari na je ko zan samu wata hanyar fitar da ke. Ta ce, kafin ka fita, ka min afuwa, gaskiya fita zan yi. Ya ce, ya za a yi ki fita? Kina ji na gaya miki 'yan gidan su matata ne suka zo, kuma har da mahaifiyarta fa. To Falalu kana so ne in tsaya har sai babana ya tsine min? Gaskiya kawai kai haƙuri. Ya ce, garkiyar da ki fito Samira, sai na ce miki ki fita tukunna. Kin ji na gaya miki. Ya fita da sauri. A wannan lokaci kofar shagon Kabiru kwastomomi sun taru sun kai su 7. Alhaji Abu ya ce, wannan irin sakarci ne yaron nan yake yi. Ka rufe shago kawai ka yi tafiyarka. Jamila ta ce, wallahi tun ɗazu nake buga masa waya ya ki ɗauka. Ni kuma takardar da na rubuta abin da nake bukata tana hannunsa. Alhaji Abu ya ce, bari na kira alhajin da kansa. Ya ɗauki wayarsa ya buga. Salamu alaikum. Na'am, lafiya Alhaji. Ga mun tara ƙofar shago amma shagon a rufe, yaron naka baya nan. Ba mu san ina yayi ba, kuma ana ta kiran wayarsa ya ƙi ya ɗauka. To Alhaji, ba komai mun gode. Ya kashe wayar. Ya ce bari ya kira shi, wannan ai iskanci ne. Kabiru ko yana cikin toilet ɗin Hasiya yana ta safa da Marwa. Hankalinsa a tashe. Wayarsa ta yi haske tana nuna ana kira. Sunan mai gida ya bayyana a sikirin ɗin wayar. Hankalinsa ya ƙara tashi, ya rasa inda zai sa kansa. Ya ajiye wayar ya ɗora hannu aka. Hasiya, Hajiya Amina, Rashida da kuma Maryam suna zazzaune a cikin ɗakin Hasiya. Hajiya Amina ta ce, in kin san ba zai bar ki ba, kar ma ki tambaya, kawai mu ma je mu dawo. Hasiya ta ce, haba dai, zai bar ni. A guje ma, Maryam ta ce, in za ki zatawa kada ki sa rai. Ba na jin Falalu zai bari ki je bikin nan alhali kina da ciki. Ki tuna fa a gidan biki kai barin cikinki na farko. Wannan abu ne da ba zai manta ba. Hasiya ya ce, to sai me? Kika san tsakanina da mijina? Kuma ga ce mai koyaushe bari zan yi? Maryam ta ce, ki yi haƙuri kawai malama. Ki sa ki lallaɓa cikinki. Ke ba kya ga shekaru tafiya suke ne baki aje komai ba? Ko so yake sai an yi mai kishiya? Rashida ta ce, gaskiya Maryam take gaya miki Hasiya. Ya kamata ki ɗauka. Hasiya ya ce, ba zan ɗauka ba. Zan kuma ci mutuncinku in kuka min iskanci. Maryam ta ce, Allah ba ki haƙuri. Ta miƙe. Wash, bari na ɗan shiga banɗaki. Ta isa ƙofar banɗakin ta kama ta tura. Hankalin Hasiya ya tashi. Ta yi sauri ta yi ƙoƙarin ɓoyewa. Maryam ta tura ƙofar ta ƙi buɗuwa. Hasiya ta ce, ƙofar ta lalace ba ta buɗuwa. Sai dai ki fita akwai banɗaki a falo. Hajiya Amina ko ta ce, mu da za mu tafi. Ki haƙuri mana, ko me za ki yi, kya yi idan muka je gida. Ta juya ga Hasiya. Hasiya, wani abu na daminki ne? Hasiya ta ce, ba komai. Me yake gani? Hajiya Amina ta ce, na ganki ne a firgice. Hasiya nan tage ta kirkiro murmushi. Wallahi ba komai. Abdul kuwa da Falal suna zaune a falo. Falal ya ce, zan samu lokaci in ka maka ziyara a Yola. Abdul ya ce, da ka kyauta kuwa. Hajiya Amina, Rashida, Maryam da kuma Hasiya suka fito daga ɗakin Hasiya. A daidai wannan lokacin sai kawai ga Samira ma ta fito daga ɗakin Falalu. Sai Hasiya suka yi turus suka tsaya suka bi ta da kallo. Abdul da Falalu suka miƙe. Hankalin Falalu ya yi matuƙar tashi. Falalu ya ce, Samira? Samira ta ce, ka yi haƙuri Falalu. Ni ba zan bari babana ya tsine min ba. Kawai dubinmu ta cika yau. Ta nufi ƙofa. Abdul kuwa ya tare gabanta. Me yake faruwa? Wace ce ke? Samira ta ce, ni ƙawarsa ce, ni ma kuma da mijina. Shaiɗan ya ruɗe muna ta saɓon Allah ni da shi. Ya kawo ni gidansa. Ni kuma can a gidana mahaifina ya zo bana nan. Ya mun waya ya ba lokacin da idan ban dawo zai tsine min. Shi kuma nan ya hana ni fita don kar ku ganni. Ni ko akan a tsine min gwar kowa ya san komai. Hasiya ta ce, iye Falalu, dama dalilin da ya sa ka matsa min sai na je Kebbi kenan? Sau kake na bar gidan nan ka ɗauko karuwa? Dama batun an tura ka mina daga ofis ɗin ku ƙarya ne? Ba da ƙalarka kawai ka shirya kai a cikin gidan nan? To wallahi sai na kashe ku. Wallahi sai na kashe ku. Ta juya ga Samira.
ta kanki zan fara. Ta wurti santa tebul ta yi kanta. Falalu ya shiga gabanta. Falalu ya ce, don Allah ki yi haƙuri Hasiya, kar ki ja abin yayi nisa. Hasiya ta ce, ka matsa ko in fara yin kisan ta kanka, wallahi yau sai kowa ya mutu. Falalu, don Allah ki yi haƙuri. Ya juya ga Abdul Jabbar. Abdul, taimaka don Allah. Abdul ya ce, haba Falalu, haka ke cin mutuncin ƙanwata a sha haɓoye ba wanda ya sani. Ka ɗauko 'yar iska ka kawo mata cikin gida. Ya ce wasu Maryam, ku ci ubanta. Maryam ku da Hasiya suka yi kan Samira suka hauta da duka. Samira ta kama ihu. Falalu ya juya don ya kwata Samira, amma ina Hasiya ta yi sauri ta maka masa santa tebur ɗin nan sai da ya faɗi. Aiko Abdul Jabbar da ya ga haka ya taɓa kafaɗar Falalu ya dawo hayyacinsa. Abdul Jabbar ya ce, tunanin me kake ne? Falalu ya tsaki, wallahi ofis ina tunanin yadda zan bullo wani al'amari ne. Sai ga Maryam ta fito daga ɗakin Hasiya ta shiga ban ɗaki. Abdul Jabbar ya ce, lokacin sallah ya yi, na ji masallacin nan naku sun kira, mu je mu yi sallah ko? Falalu ya ce, oke, bari na yi alwala. Ya miƙe, idan ta fito daga ban ɗakin kai ma sai ka yi. Abdul Jabbar ya ce, oke. Falalu ya nufi ɗakinsa ya shiga. Yana shiga ɗakin sai ya tarar da Samira tana zaune a bakin gado tana kuka. Ya ce, ki bar kukan nan Samira, yanzu za ki fita. Samira ta ce, tun ɗazu kake ce min haka, gashi har wayata ta mutu, na tabbatar zuwa yanzu ma ya tsine min. Ya ce, karki damu, yanzu za ki fita, za mu je masallaci ne. Da ya shiga ban ɗakin falo don yin alwala, zan kira ki fita, tunda su suna ɗakin Hasiya, a ƙurin minti kaɗan kawai za ki ƙara, bari na yi alwala. Ya shiga banɗaki. A cikin banɗakin Hasiya kuwa, Kabir yana ta safa da Marwa cikin matsanancin tashin hankali. Ga wayarsa mai gida yana ta bugowa babu damar ɗauka. Sai ga Maryam ta fito daga banɗaki. A daidai wannan lokacin Falalu ma ya fito daga ɗaki. Abdul Jabbar ya miƙe yana naɗa hannun riga ya nufi ƙofar banɗakin. Hankalin Maryam kuwa ya kai kan TV. Sai ta ga fim ɗin Muhabbatin ake yi a NBC Bollywood. Ta ɗaga murya ta kira Rashida. Maryam ta ce, Rashida! Abdul Jabbar a daidai wannan lokacin kuwa ya miƙe ya shige banɗaki. Rashida ta amsa mata da na'am. Maryam ta ce mata, zo ki ga. Jim kaɗan sai ga Rashida ta shigo. Rashida ta ce mata, me zan gani? Ta ce, Muhabbatin ake a NBC Bollywood. Rashida ta ce, wayyo daɗi. Ta yi mata ta samu wuri ta zauna. Maryam ma ta zauna. Maryam ku ta ce, daidai inda nake son kuwa. Falalu ya kau da kai cike da takaici, hankalinsa ya tashi. Ya ce, ana shirin sallah ko kuna zama gaban TV? Ku je mana ku yi sallah tukunna. Rashida ta ce masa, za mu yi sai kun dawo daga masallacin. Falalu ya ce musu, ku daina wasa da sallah, yin sallah a kan lokaci shine sallah. Ya kamata ku tashi ku je ku yi tukunna, wannan fim ne da za ku iya sayo shi a kasuwa. Maryam ta ce masa, gaya mata, ni kam ina cikin yanayin da mata ba za su yi sallah ba. Rashida ta ce, ke fa baki da kunya Maryam. Ta mayar mata da martani, to ƙarya ne? Abdul Jabbar ya fito daga banɗaki. Abdul Jabbar ya ce, mu je Falalu. Falalu ya ce, oke, bari ɗauko sallaya. Ya juya da sauri ya koma ɗaki. Aliya ga Ali, Aliya ga Ali. Ku biyo mu wani sati ranar Juma'a ƙarfe 8 a YouTube channel namu mai suna Amsal Hausa TV. Ku saurari yadda ta kaya. Aliya ga Ali, Aliya ga Ali, Aliya ga Ali, Aliya ga Ali, Aliya ga Ali.